abokanan ku ni na yi maki. Abba Ganjar kai ma ka zo kana ta shauke. Uban amarya gun mu kai oba ne. Alhaji dan mamu kun ga jarumi ne. Tabbas a ranar wani abuwa ne. A gaida ayyo auren gane gida ne. Ga kalti ne ga salamatu ku gane. Ga inna ga mamare bikin gida ne. Su wai bada jira kamar na gane. Ammi da hawa kulu ta kin gana ki. Uwar amarya na dokacin marinki. Hajiya hawa a yau fa ba kamar ki. Abu na mu maganin wani ya kwabe mu. Waɗansu na jin